Assalamu alaikum jama'a. A yau ne muka sake waye gari da wani sabon al'amari na babban jarumin barkwancin nan wato Al'Atuwak Madagwal, wanda yake ya je ya yi hoto da babban malamin nan na 'yan Shi'a, wanda yake mutane suke ta cece-kuce a shafinsa na social media, wanda yake wasu mutane suna cewa matarsa ma 'yan Shi'a ce, wasu kuma suna cewa kawai dai abun ne yake burge shi, wasu kuma suna cewa daman can Al'Atuwak ɗan Shi'a ne. Daga baya kuma can sai muka hango wani hoto wanda yake gashi babban malamin ma yana jansa sallah, wanda yake abin sai ya sake daurewa mutane kai. Ana nan dai ana ta cece-kuce a shafin nasa na Twitter da kuma Instagram da Facebook da dai da sauransu. So har yanzu dai bai fara bada amsa ba, muna jira mu ji menene abin da Al'Atuwak zai bada amsa kamun mu ma mu gabatar da abin da ya ci. So ku kasance da bibiyar ma cikin wannan shafi namu domin jin yadda ta kasance. Idan yau ne farkon shigowa wannan page naka, so ka danna subscribe sai ka taba karrawa, da zarar mun dora ci gaban wannan labari na Al'Atuwak za mu sanar da kai insha Allah. So duk da haka kuma mun ba ku dama mu ji menene ra'ayinku, za ku iya ajiye mana comment domin mu tantance mu ga menene ra'ayinku, wanda yake duk wanda ya yi comment shi ma dai na tabbatar da abin zai ishe shi, zai iske Al'Atuwak Madagwal, wanda yake a cikin wannan page namu sai ku duba ku sa comment. In kun yi comment mu ma mun sanya za mu yi wajen gabatar masa da nuna masa asalin abin da kuka ce akai. So